Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta Adamsy Graphics. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun kawo muku sabuwar hanyar da zaka samu $10. Wato wani sabon mining ne na platform wanda zaka samu $10 da shi kuma real ne. Kafin mu wuce zuwa cikin wannan bidiyon muna roƙon ku da cewa ka duk wanda bai mana subscribe ba ya daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Thank you. Da farko zan ajiye muku linkin din shi wannan website din a description na bidiyo da kuma first comment. Okay, in ka zo ka taba link din kamar haka zai kawo ma fuska like this, wato fuskan yin register. To za ka yi register da phone number ko kuma da email. To da farko mu za mu yi amfani da email. To za ka zo ka sa email din da za ka yi register. For instance, a ce zan yi register da wannan email din. To sai ka danna send code, wato kana danna send code to shi cikin email din za a turo code wanda za ka je ka dauko. Sai nickname, assuming I put only Adamsy. To sai password, sai ka sa password din da za ka sa, wato ya kai confirming din password din su zama the same kenan. To sai kasan nan, shi kuma kasan nan ba ruwanka yanda ka kalle shi a haka, ina ka sa invite code to shi zaka bar shi a hakan shi. To yanzu kana sa wannan pin din da suka turo din zai wuce. Yanzu ga can pin din an sa 5029. To yanzu bari mu gwada sawa 5029. To sai mu danna register it. Okay, kana danna register da za su ce ma save password, wato ka save password din ta yanda koda ka zo ka manta kawai kana tabawa zai ma. To mu ba za mu save ba amma ana iya save ba. Yawwa ne zai kama fuskar login. To sai ka zaɓi tunda daman da email muka yi, to ga login with email. To sai ka zaɓa, sai ka yi haka. To zai fito ma da password da ana misali in ka danna 7 din nan to zai kawo ma email din da ka sa da kuma password. To sai ka danna sign in. Okay, kana danna sign in zai kawo ma fuska kamar haka. Gashi nan da kuke gani yanzu dai mun bude shi success. Ga under award, mining, team, my and so on. To yanzu abin da ya rage shine za mu dawo under home din nan. In ka zo under home sai ka yi deposit din shi yanda tsarin nan yake shine zaka turo $10 a cikin nan. To zaka siya wani machine na mining wanda shi machine din a kullun zai ma mining din $1. Sannan kuma zaka iya cire $1 ka a take. Zaka iya withdraw din $1 ka da yamma mining, amma dole dai sai ka turo $10 zai ma mining din kuma na tsawon kwanaki 20. Wato in ka zo under mining haka za ku kalla ga machine din, ga mashinan kala-kala. To yanzu dai ga wannan computer machine kaza, purchasing price $10, daily output income wanda zai shigo maka wato $1, and valid period 20 days, quality sold unopened. To ga sunan dai, ga sunan duka suna in progress. Sai wanda alal misali iya karfinka iya siyanka na last day shine wanda zai baka 6, wato shi kuma $150 ne. To yanzu yanda zaka yi deposit har ka zo ka siya wannan dollar, har ka zo ka siya wannan machine din shine wanda an ka dawo home akwai gurin depositing. Gashi nan kuna gani alamomin nan akwai gurin depositing. To ko kuma in ka dawo my zaka ga shi ma akwai gurin depositing inda zaka danna deposit zai kawo fuskar depositing. Sannan in ka zo under mining din ka zo santan gun machine din da zaka siya zaka ga shi ma depositing. To yanzu bari mu shiga na home. Bayan ka zo home sai ka danna inda aka sa deposit. Kana danna deposit zai ce wai za su ce ma to which wani abu zaka yi depositing din, with USDT ne ko kuma ta banki ne. To ga inda aka sa OST official bank sai ka taba. To za su ce nawa zaka yi deposit. To yanzu misali in ka taba kan shi sai ka zo ka sa misali 10 din. In ka sa 10, okay, wannan ba 10 bane. Cire ga goje 0 nan ka sa 10 sai ka danna deposit now. Ka danna deposit now za su kawo maka wannan wannan account number, ga account number ga suna ga komai. To zaka zo inda ka sa copy account number. To kana dannawa zai, in ka danna copy successful to zai ma copy din account, ya riga ya ma copy din account number. To yanzu alal misali ka je bankin zaka turo kuɗi, za ka kalla dole sai ka a gurin kowane banki in zaka tura kuɗi suna baka wato description
ko kuma note inda zaka dan rubuta wani abu. To a gurin rubuta wani abu shine zaka sa wannan H912. To yanzu bari na nuna muku ni a nawa na turo shi ta kuda. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan na tura. Daman a can asalin nan za su faɗa ma nawa zaka je ka turo wanda zai kai wannan $10. Yanzu dai kun ga kuɗin da zai kai $10 shine 6,200. To na zo santan nan na tura 6,200 a Umar Aliyu, sunan bankin shi Go Money, ga description din nasa H912, ga fee din da banki suka ja. Okay, bayan ka gama haka to sai ka ɗau screenshot kamar yadda nan yake a haka. To sai ka ɗau screenshot din shi ka zo nan da ka sa upload critical ka danna, to zai ce ka je download ko kuma ka je something, sai ka ɗauko hoton screenshot din da kayin ko kuma dai hoton da ka ɗauka misali kamar haka ka ɗauka, to kawai sai ka danna payment. Okay, bayan ka gama haka sai kuma yadda zaka zo ka siya mashin din. Okay, yadda zaka siya mashin din shine misali a ce kuɗinka ya shigo misali kamar yadda dai gashi nan na kuna gani kuɗi ya shigo. To sai ka zo under mining. To ni zan siya wannan mashin na farkon. To zaka zo inda aka sa buy. To za ka kalla kai agree da terms ɗinsu da komai da condition. To zaka ga inda aka sa confirm, sai ka danna confirm. Za ku ga ya sa buy successful. Sai ka dawo inda aka sa my. Kamar haka in kana so mashin din ya fara ma aiki, to sai ka danna start miner. Shikenan mashin yanzu yana aiki. A kullun zai baka $1 kamar yadda ka sani. Okay, sai kuma withdraw. Alal misali ka tara kuɗinka kana so kai withdraw, zaka je aka sa withdraw. To saka su ma su baka da USDT din da zaka withdraw ko kuma ba da shi ba. To mu ba da shi zamu yi ba, zamu yi through bank. Sai ka zo banki, alal misali za su baka ka sa account number da zaka withdraw. Yanzu for instance a ce na sa wannan account number, sai kuma sunan wani banki ne aka wanda na sa din. To kun gani na sa Kuda Bank, yan sa contact set. Okay, zaka sa confirm change. To kana dannawa to za su ce modify successfully, wato wannan bankin da in sa ya yiwu. To kaga yanzu kawai alal misali a ce dan yi withdraw din, amma to dole sai kuɗi ya kai $3 za ka withdraw din shi. Maximum din shi kuma shine gashi nan da shi ma kana gani. To yanzu a ce for instance a ce kuɗi na kai $3, to in na sa $3 kawai ina danna submit za su tura mu a wannan account din kuɗin. To yanzu dai available za ku ga 0 ne, wato yau na yi withdraw na yi komai, a yau na yi deposit na sa komai da komai. To yadda dai nake faɗa muku, ku samu ku yi register. Zan ajiye muku linkin din shi wannan application a description, sai ka je ka sauke. Sannan akwai application in ka danna app download, to zai sauke ma. Ka danna download anyway, to zai sauke ma application din su yadda za ka yi installing kana shiga koda ba tare da daga cikin wannan daga cikin Chrome ko kuma something browser ba. Kamar alal misali ka yi depositin ta banki kuma kaga ya ɗau long time bai shigo ba, to zaka zo nan ga alamar WhatsApp ɗinsu ko kuma Telegram. Yanzu dai kana taɓa alamar WhatsApp za su kama, alal misali za su ce ma in Chrome ne ko kuma WhatsApp da kake amfani da shi. To sai ka taɓa just now or always, ka dai bi su a WhatsApp, sai ka je ka musu bayani dalla ta turanci yadda za su gane. Okay, yanzu dai muna ba da shawara akan aje a yi wannan abu, saboda shi wannan garanti ne in Allah da za a samu a jikinsu. So da yanzu dai da shi ake dan samun kuɗi. Mutum zai samu $10 in ka siya abin, in ka siya 6,200, to kaga zaka samu $20. To yi total $20 nawa ne riba kaninka kuɗinka. Okay, a nan za mu bar ku a cikin bidiyon nan. Muna roƙonka da cewa idan kai sabo ne ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan za mu ajiye muku shi linkin ɗin wannan website ɗin a description, sannan kuma da linkin ɗin Telegram channel ɗina, wanda za ku je ku yi join, za ku na samun sabbin update
in Allah da. Thank you.